rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa daidai wannan lokaci da zan nuna mana yadda ake connecting din Oba Wallet da kuma OKX. Yanzu da farko za ka zo ka shiga cikin OKX ɗinka kamar yadda kake gani, gashi na shiga. Za ka jira ta buɗe maka. Yawwa, to kamar yadda kuke gani gashi OKX ɗinmu ta buɗe mana haka, sai ka zo ka taɓa nan gurin da aka ce wallet. Gashi nan akwai gun da aka ce exchange, sannan akwai gun da aka ce wallet, to sai ka zo ka taɓa gurin wallet. Kamar yadda kuke ga gashi na taɓa, ya zo ya buɗe mana. To a nan ƙasa akwai gurin da aka ce home, trade, marketplace, defi, discover. To kai sai ka zo ka taɓa discover. To gashi kuna ga ya buɗe mana. Idan ka zo ka tarar da shi a nan gurin yana kan DApp, sai ka dawo da shi kan Cryptopedia ɗin. Idan ya dawo nan sai kai scrolling ɗinsa, za ka ga gurin da aka sa Oba Protocol, sai ka taɓa. Kana taɓawa in ya buɗe maka kawa haka da kake gani, gashi na ya ce verifying quit status, sai ka taɓa Oba Protocol. To a nan abin da ake so ka yi shine gashi nan suka ce verifying your identity, connect your OKX wallet and verifying your Oba wallet email. Note: only user who have complete verification eligible to get the daily check in reward. To abin da suke so a nan shine za ka zo ka sa email ɗin da ka yi rijistar Oba wallet ɗinka da shi. Sannan idan ban manta ba, saboda na riga na yi ni ba tun yanzu ba, ina tunanin za ka je ka yi following ɗinsu ma a Twitter. To sai ka taɓa wannan gurin, za su ce ma verifying. Kana yin verifying zai kawo ka nan gurin claim 10 over daily. After the verification, select the button below to claim over every day. Can you claim one a day with refresh happen at ganan lokaci? Duk misalin karfe 1 na dare suke sake buɗe shi. Shine wannan 0.00 UTC ɗin. Sannan suka ce note: you can go to the wallet homepage, manage crypto, search for add and over to check your balance. Yawwa, to nan abin da suke nufi kuma shine idan ka gama kai wannan check ɗin, to shine za ka koma da ba. Yanzu misali gashi, kama yanzu zan karɓi na yau, zan taɓa wannan complete ɗin. Yawwa, gashi zai buɗe ma haka. To dama zai ce kai connecting wallet, zai ma connecting wallet ɗinka. Shikenan sai ka zo ka danna start. Idan ka danna start za ka jira ya buɗe. Gashi nan ya ce claim 10 over. Sai ka taɓa, sai ka ƙara taɓa shi. To kun ga gashi nan na karɓa. Shine dama magana da ne muku. Kun ga gashi nan ni dama ba yau na fara karɓa ba. To shikenan sai ka dawo da baya kamar yadda kuke gani. Yawwa, gashi kuna gani ina dawowa da baya. To gashi nan sai ka zo ka taɓa home. Idan ka taɓa home nan, sai ka ja wannan abun nan ɗin naka sama. Gashi kuna gani ya kauce, gashi nan ya ce all network, sai ka taɓa all network ɗinka. In ka taɓa ganan gurin da ya ce kai searching, sai ka taɓa kai searching Oba. Kun ga gashi nan ya fito Oba testnet. To in ka taɓa haka, kai dama a lokacin ba za ka gan shi ba, sai ka zo ka taɓa wannan manajan crypto. In ka taɓa gashi nan, kun ga bari in ɗauke shi. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya yi min cycle da ja, ya yi minus. To kai a lokacin plus zai maka. Shikenan yanzu sai mu dawo da baya yadda ake transfer sa. Sai ka taɓa kan Oba wallet ɗinka. Ni kun gani dama already ina yi. Shikenan na yau ne ban yi ba, sai ka zo ka taɓa kan sending. Idan ka taɓa kan sending, ni already dama na riga na sa wallet ɗita yana transaction ɗina. Sai ka zo ka taɓa, misali za mu zo mu sa kawa guda 20 to transaction error, try again later. To yanzu kamar yadda kuke gani network ya hana in yi muku transaction na cikin wannan. Yanzu za mu koma da baya mu je mu ɗauko na Oba wallet na cikin application ɗin Oba wallet. To sai ka zo nan gurin, akwai gurin da aka ce receive, sai ka danna. Gashi nan my Oba testnet address, sai kai copy. Gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ka fito, sai ka je ka shiga cikin Oba wallet ɗinka da kake gani. Yanzu gashi na zo zan shiga Oba wallet, za mu jira ta buɗe mana.
To da ta buɗe maka haka sai ka zo ka sa security ka wanda ka riga ka seta da shi dama. Yanzu gashi ta buɗe mana haka sai ka zo ka danna send. Already dama ka riga ka kwafo contract address ɗinka sai ka saka. Dama ba wai sabon shiga ba ne, kun riga kun saba gashi nan kamar yadda kuke gani. To ga nan suka ce zai sai mu jira. Shi ma akwai matsalar network a yanzu ba zai yiwu ba. To a taƙaice dai wannan shine abun nan ɗin da za ku yi. Idan kowa yayi in sha Allahu sai ka ci gaba da transaction ɗinka ta ciki. Domin sun ce duk wanda baya yin wannan transaction za su yi banning ɗin account ɗinsa. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel tawa mai suna Shamsu BK TV to ka daure ka danna min alamar subscribing kana ka danna alamar ƙararrawa. Na gode.